Kasar Nijar ta gaza biyan bashin dala miliyan 3 da ake binta na takardun lamunin cikin gida a wannan makon, yayin da kasar Afirka ke fafutukar samun kuɗaɗe sakamakon tasirin takunkuman da aka kakaba mata saboda juyin mulkin da aka yi a watan Yulin shekarar 2023. A cewar hukumar hada-hadar kuɗaɗe ta kasashen yammacin Afirka, kamar yadda mujallar Bloomberg ta rawaito a ranar Alhamis. Isa Randawa, RMC Hausa Times. Dr. Abdulrahman Ali ne malaminmu wanda ke sanya zankaro da bacci da babu shakka cancanta da kuma jajircewa sun zama jigon samun nasarar gwani kuma fasihin marubuci manazarci sannan masanin adabi Dr. Abdulrahman Aliyu. Don haka ne ma kamfanin RMC Hausa Times ke miƙa sakon taya murna da kuma fatan alkhairi ga Dr. Abdulrahman Aliyu bisa naɗin da mai girma sanatan Katsina ta tsakiya sanata Audu Soja yi mashi a matsayin mataimaki na musamman wanda za ya ranka ya zuwa birnin tarayya Abuja don taimakawa wajen ci gaba da rata ta ayyukan ci gaban jama'a. Muna fatan Allah ya taya shi riko kuma ya bashi damar yin aiki lafiya da kuma gamawa galau. Wannan sakon fatan alkari ne daga kamfanin RMC Hausa Times masu tallata ayyukan 'yan kasuwa da kuma buga labarin duniya tare da sauran ayyukan jarida. Dr. Abdulrahman Ali ne malaminmu wanda ke sanya zankaro da bacci da